birnin ilimin Allah mai kyawun kama, taka ɗai a ɗai, sirrin ɗai da ɗai, tun ba tuntuni kai ne abun rama. Abban Humairah shi da Abban Nana ne suke gaida kai da Abba Fadima. Abban Humairah ni da Abban Nana ne muke gaida kai da Abba Fadima. Abban Humairah da Abban Nana ne muke gaida kai da Abba Fadima. Ya alƙadiri mu zo neman izini, za mu yi baitukan yabo gun almadani, yarje sai mu yi dan gausi bayi, da mun yi yaban yaje gunsa yayi mana lamuni. Salati Rabbu mun roƙa kai ka daddada, ka ummul kairi kairi ya nuratu sajida, sa'alai da su sahabbai ma da su, da duk auliya Allah sa suka harada. Shehun gaskiya Abul Abbasi wani, ya alkaulai bayi gausin zamani, mai guduma uba Muhammadu jagaba, Amina da Abdallah babba kasan da ni. Ummul shurrafa a rai muke gaida ke, yamma zahiri muna faɗar ba yake, Allah Fadima babu kamar yake, a fili kana har ɓuya ba tamkar yake. Abban Humairah ni da Abban Nana ne muke gaida kai da Abba Fadima. Salamu alaika ya annabi kofar rama, salamu alaika ya amjadu muna sallama, amsa ya nabi kai muka so abi, daɗi ko ya annabi mun sallama. Waye za mu so kai to in ba da ba, shine arzikin alam sirrin ba da ba, habibin rabana shine ko'ina, babu kamar sassan dangi bi mu je gaba. Annabi ne abin yaba shi ne shayabo, ta ko ta ina ya cika shi ke yin rabo, shi ne adali wali al'ali, sarki mai cikar haiba sillar yin tabo. Abban Humairah ni da Abban Nana ne muke gaida kai da Abba Fadima. Ya al-Mustapha shaida muna son kaso, marar kishiya a ranmu ya na so, ya bi jini jiki mun bar yin haki, mun gode da dosan ka ya fassa zuciya.
matsayin kure kalla aba faduma birnin ilimin Allah mai kyawun kama taka dai a dai sirrin dai da dai tun ba tuntuni kai ne a rama. Abban Humairah ni da abban ɗana ne muke gaida kai da arai bayyane yarda da mu tamam yan ummul kiram samu cikin masoyanka ya bayyane. Abban Humairah ni da abban ɗana ne muke gaida kai da salati rabbu mun roƙa kai ka daddada ka ummul kairi kairi ya nuratu sajida sa'alai da su sahabbai ma da su da duk auliya Allah sa suka harada. Abban Humairah ni da abban ɗana ne muke gaida kai da shababu ana muke masu yaban umma. Abban Humairah shi da abban ɗana ne suke gaida kai da abba